An bura uban da ya mata allura. A iya buro da zaki da. A iya buro ba zaki iya. Haka kawai a iya zagin da ke da. A kama ai mata allura. Yanzu da iya zagin da ke da. Uban ma ya ce ai mata. Shikenan da iya abin da zaki yi. Kuma kin san me yasa lura da rufe ke. Saboda kin mata aure ce. Mata aure ce. Kar ka rabu da ni abin da ba kai kai. Ba ni mana to. Abin da ba kai kai kar ka rabu da ni. Mata aure ce ka banta baki. Wallahi tallahi abin da ba kai kar ka fata. Ba kula ki ba kin mata aure kake mana tunda aka haifi yaran ne suka yi mana yan aike ne ne isa za su kama su musu kuna'i. Wannan ai bura ubanci ne da aikin wannan kuna'i har aka ba yarinya ai mata allura hannu biyu a bata kafin allura arziki ce a je a tafi nan da asibiti za mu je in baka da kuɗi za a yi maka maganin me suke mana tukunna yan bura uba hegu kaji za su rinka tare yara suna musu allura a makaranta ba izinin iyayen su dan kuma bura ubansu duk abin da za ka yi ka zo ni daidai da kai ce billahi lazi ba ci ban hannu ko me za ka yi taba nunka in baka taba ya ta ba maka ina ruwa na da kai na san ka har wani aje har gida mana a same mu kada mun amince ka bayar ai maka ba matsala bace ko amma aje a tare aji har wani ake waya ba allura a makaranta dan kura ubanci Allah da nan gaba har gida za a har gidan ai ya fi saki amma ya fara da yaro in kana da iko sai ka bayar ai waya amma baka da iko baka kai yaro kai ka tare makaranta ka ke yaro allura dan kura ubanci gwamnatin da take mana tukunai tunda aka haifi yaran gwamnati ta taba sa mana hannu ko ka je asibiti gwamnati ta maka maganin abun wallahi tallahi in baka sai kati ba za a baka ba rahin lafiyar sai dai ta kashe ka a gida za a ce maka gahi ka fito ba a kama yaro a makaranta a ai sun yi kuskure ko ya za a yi masu ma da malama a kama yaro a makaranta a an yi sai ka cire yaron ka ga wanda ya da nan gude ma da nan musu suka zo ba da sai ka kai yaro ne an ne kai ba kyale wannan har wannan iskanci amma a kama yaro har ka magana ni da to me za su ga shi ya haifa min an sun yi kuskure tun da suka kai makaranta su suka je makaranta suka kama ko ya za a yi ma kai aka da muka yaro